ta saka ni kuka da idaniya, labarin soyayyar Aisha zan yi ga duniya. Soyayya ta saka ni kuka da idaniya, labarin soyayyar Aisha zan yi ga duniya. Labarin soyayya ta zan furta kujiya, sai ku zo ku ji masoya don ku na ɗan biya. Na gamo da sahiba mai haske a zuciya, ba kamar tana yi duba ita ce sarauniya. Santa ya cika a raina bai da hanyar tafiya, gashi ni ban sanya don yi na furta mata ban iya. Dan kwani ban taɓa so ba shigar farko niyya, wata rana ta fito makaranta ta tafiya, sai na ƙarasa na ce ‘yan mata kiɗan tsaya, sai ta yo shiru kamar bata dini ba sarauniya. Sai na ƙara ce mata dan Allah kiɗan tsaya, lokacin ki ne kawai zaki ɗan bani aminiya. Sai ta dakata ta min tsaki na ci faɗi na jiya, nan na furta ƙudirin zuciya gare ta masoyiya. Amsar ta sai ta ce saurare ni kajiya, kar ka ƙara bibiya ta kan san kana kiya. Ni ba ta arkace ba akan so sai kajiya, ka wuce ka nemi daidai kai cikin ta duniya. In kwa ka ki zana ɗauki mataki kan ka tajiya, ka dai san wane babana nan duniya. Sai ta tafi ni kuma kwalla nake idaniya, don kwasanta yayi kanta a jini da jijiya. Washe gari na ƙara tsaida ta zato na za ta tsaya, sai ta juyo a fusace da mari na ga walƙiya. Sai ga wasu mutane sun zo gun sun tsaya, da zuwa suka rufe ni da duka suna furce, Aisha san ba sa'ar ka bace, a so haka suka ce. Na galabaita da dukansu har na kusa in mace, baban ta saya sanya aka kai ni kurkuku. Kan san ta ya wuce in ce na shiga uku, shekara ɗaya na yi na fitowa daga kurkuku. Sai na ɗauki haƙuri santa na rage a zuciya, sabuwar rayuwa na fara kullum na dariya. Na gamo da wata wacce muke cin a waya, a Twitter muka haɗu mun fara soyayya. Ƙaunar ta tana daɗa ƙarfi a duniya, sai na ce ta turo min da hoton ta masoyiya. Sai ta ce zama haɗu ba a hoto ba aminiya, sai ta tambaye ni a ina nake ne dan ta jiya. Sai na ce ina Kano Nasarawa Buryadariya, sai ta ce garin take nan ita ma Habibiya. Burin ta yanzu in faɗi rana don haɗuwa, sai na ce girman ki ne ki zaɓi da kan ki gimbiya. Sai ta ce cikin republic gobe za mu haɗuwa, washe gari na shirya domin haɗuwa da masoyiya. Da na je sai na ga Aisha zaune ni take jira, sai na dai kira ta a waya dan na gane gaskiya. Sai ta ƙara so gare ni da kuka idaniya, sai ta ce awwal na ce dama ke ce Aisha. Nan ta durƙusa ta ce afuwa gare na abin yaba, na san ni mai laifi ce a gare ka nai da ba, amma ka taimake ni ka saurari zantuka.
bayan tafiyar ka kurkuku na yo da na sani, na yi ƙoƙari na domin fita kai a tsanani, ni ma abin ne ya fi ƙarfi na ina gani, babu yadda zan yi gasan ka yana mini gini, da na je neman ka kurkuku suka ce an sake ka, da na je gidan ku aka ce kun bar garin duka, inda rai akwai rabo tabbas ni na ga haka, kashe Allah ya ƙara haɗa mu silar chat, ban san ta ya kai na ma fara san ka ba, ni dai kawai na san ba zan dai na san ka ba, afuwa kamin ni tashe ni kamin ni marhaba, zancen ta sai ya sarke ni na kasa magana, sako na gare kuma soya na kujiya, wai shin na karɓi soyayyar ta ko in iya, kun dai ga laifin da ta aikata min hadiya, shawarar ku nake biɗa zaɓin ku kumin masoya.